Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkamu sake kasancewa a yau a wannan darasi na sirrukan kwamfuta kashi na 3. A wannan bidiyon insha Allah zan nuna muku wasu dabaru na yadda ake amfani da keyboard ɗin kwamfuta yayin gabatar da wasu ayyuka. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. Dabara ta farko shine yadda za mu saka kwamfutar mu a full screen. Yadda za ka yi shine da fari za ka nemi wani program a kwamfutar ka sai ka buɗe shi. Misali ni yanzu bari na buɗe Windows Explorer. Kamar yadda kuke gani na buɗe program ɗin na Windows Explorer, na shiga kan memory na misali. So idan na danna F11 kamar yadda kuke gani gashi ya shiga full screen, ba komi, ba task ba menu, ba komi, ba buttons ɗin nan na komi da komi, ba program ɗin da na buɗe. Ina so in dawo sai in danna F11, ina dannawa kun gani ya dawo yadda yake. Dabara ta biyu shine yadda za mu fita daga cikin kowane irin matsala muka shiga a kwamfuta. Sau da yawa za ka ga muna amfani da kwamfutocinmu amma mun shiga wata matsala ko mun shiga wani inda ba mu sani ba ko kuma muna tsoron yin wani abu wanda zai jawo kwamfutar ta samu matsala. Amma sai mu rasa ina ne za mu fita. Babu back, ba cancel, ba komi. Yadda za ka yi shine da fari za ka buɗe program ɗin da kake so ka fita. Misali yanzu wannan a ce na kasa fita sai in danna Alt F4. Kun gani na fice daga ciki. Shi ma wannan na kasa Alt F4. Kun gani? Hanya ta biyu shine ka danna Windows D. Idan ka danna Windows D kamar ka ce wa kwamfutar ka duk inda take ta dawo gida ne, kamar yadda kuke gani. Sirri na uku shine yadda zaka kunna cikakken haske a kwamfutar ka. Sau da yawa zaka ga muna amfani da kwamfuta amma watakila muna ganin rubutun dishi-dishi ko muna kallon bidiyon ciki ko hoton dishi-dishi baya fita yadda ya kamata. To ta yaya zaka kunna cikakken haske a kwamfutar ka? Da fari a jikin kowace kwamfuta akwai waɗannan madannai guda 3, Alt, Shift da Print. So yadda zaka kunna cikakken hasken shine sai ka danna Alt, ka danna Shift na ɓangaren hagu sai Print. Gashi na ya bamu option ya ce mu zaɓa yes or no, sai mu taɓa yes. Kamar yadda kuke gani yanzu ya ce mu ɗan jira kaɗan zai kunna. To kun gani ya kunna cikakken haske. Waɗannan keys ɗin sun sa mun buɗe komi dara-dara. Gashi nan rubutu, papes, Windows space, komi dai raɗau sosai, rubututtuka komai za ku iya ganin sa raɗau. Ko da mutum yana gani dishi-dishi. So idan kuma muna so mun gaji da wannan mode ɗin muna so mu fita sai mu ƙara danna waɗannan madanna. Kun gani mun dawo yadda muke. Ɗan uwa idan wannan bidiyo ya burge ka kada ka manta da alamar like, ka yi comment, ka faɗi ra'ayinka, ka yi share saboda 'yan uwa da yawa su amfana, kuma kada ka manta ka yi following ɗina ta yadda duk sanda na ɗora bidiyo za ka gani. Na gode sosai.